My friend, what's wrong with you? Are you mad? Ina ƴaƴan baba! Mu ne ƴaƴan baba Buhari! Plus 4! Next level! Murus! Anya gane Kaduna anya gane Murus! Gida malam da Buhari suka yi mata Murus! Anya an kare gida malam da Buhari suka yi mata. Danna subscribe domin samun bidiyon mu akai-akai. Sannan ka danna ƙaura domin sanar da kai da zarar an ɗora.